Assalamu alaikum masu kallo. Barkanku da zuwa wannan YouTube channel ɗin tawa ta Iswap TV. A yau dai kamar yadda kuka riga da kuka gani a title ɗin wannan bidiyon za ku ga na saka ta yaya za ka gano wanda yake bibiyar ka da private number. Ma'ana wanda yake kiran ka da private number kenan. Kun ga 'yan kwanakin baya za ku kalla mutum zai ɗauki waya kawai zai kira ka ba tare da ya san ko waye kai ba ko kuma ma ya san ko waye kai ɗin kawai sai ku ga ko kana wajen aikin ga wani ma zai iya ɗaukar waya kawai sai ya kira ka da private number ya haɗa nambobi kawai har ya samu number ka ya kira ka da private number ku yi ta zagin ka ko ya gaya maka magana yadda ba shi ba. To a yau dai yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon da zan muku bayanin da yadda kuma za ku yi kira da private number har kuma ku koya ku nuna wasu yadda ake kira da private number kuma yadda za ka gano da ke private number. Za mu nuna muku yadda za ku yi ne kawai tare da amfani da wayar ku ta hannu cikin sauki yadda kai ma za ka yi ka kira mutum da private number cikin sauki. So bari mu shiga cikin bidiyon. Kamar yadda nake muku bayani, bayan kun shigo cikin nan wayar ku kun duba apps din da suke kan wayar ku, za ku shiga cikin application din phone kenan. Bayan kun shiga ciki so sai ku zo ku danna dial pad din nan wanda yake ƙasa. Bayan kun danna dial pad din nan kuna danna shi sai ku danna #31#. Bayan kun danna #31#, yanzu bayan mun rubuta #31#, to kun ga wannan dai shine code din da mutane suke amfani da shi wajen kiran mutum da private number ba tare da sai amfani da wasu application ba. Amma akwai masu amfani da application wanda ba su ma san kai yadda ake yin kira da private number din ba, dan dai a dole dai sai sun yi shine za su sauke application. Amma wannan shine secret code din da mutane suke amfani da shi sai su kira ka sai kuma ga number ta shigo maka a matsayin private number. To kamar yadda kuke gani za ka saka #31# sannan kuma daga baya sai ka saka number wayan wanda kake so ka kira da private number. Kamar yanzu mu ba dole sai mun yi amfani da number mutum ba, bari mu gwada amfani da 00 kawai, sai ku kuma ba 00 za ku amfani da shi ba. Kawai bayan ka saka #31# sai ka saka number wayan mutumin da kake so ka kira da private number. Kamar yanzu bayan na saka #31# din nan sai ku saka kawai number wayan mutum. To kun gani kawai haka ne cikin sauki. To kana kira shi kuma a private number ka zai je mai. A haka in kun fara magana sai ka gaya mai kai ne ko ke ce. To masu kallo, a nan ne shirin namu ne ya zo ƙarshe, sannan kuma kar ku manta da danna mana alamar subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin videos da za mu ɗora zuwa nan gaba. Mun gode.